Suleiman ana sallami da sai kayi. Mun fi son gwamna a Kaduna a ce gwani kawo. 2027 insha Allah gwamna kayi. Suleiman ana sallami da sai kayi. Mun fi son gwamna a Kaduna a ce gwani kawo. 2027 insha Allah gwamna kayi. Da farko na sa rabbana kalikin sarki, wanda shi ɗaya ne ya kai na har wanga mataki. Kai ta shirya kalamai baiti ciki da sakoki. Na yi godewa Allah ka cikan mafarkaina. Yanzu ma na zo ban ikon isar da sakona ga Suleiman da masoyansa wanda ke son mu da ci gaba. Suleiman Allah sallami da sai kayi. Mun fi son gwamna a Kaduna a ce gwani kawo. 2027 insha Allah gwamna kayi. Da zaɓinka Allah ake ganin daidai. Komai aka so in ka so za a yi daidai. Ga masoyi